Nabaka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
وعليكم السلام. صباح بني. إيه. سنو غرزة. إيه وسنة. سنة ذاك كده. إيه. توك شكل في جينا. بزمايا كاون بابا مجانا شالو أنا زوي. أبندي سنة زورن ككاسن يو إن أكتشي متن يو. Yaya almeto ka hita daga layin kanana ka shiga cikin manyan mutane saboda haka ka san ciwon kanka in ka maida kanka namiji to sanan mace za ta dauka ka namiji in kuma ka maida kanka mace to wallahi mace tana rena ka musamman ka kai rama ta ka tare na ka wurin kwana ka ji abin da na gaya maka kana ji na da kana saurare eh kalai baba eh kuma wanda ya girma gaban uwayen shi Insha Allah duk abin da ya nema gare su madalla insha Allah ya same shi madalla ashe kana da hankali ashe kana da hankali to wannan abin shine yasa nazo wurin ka musamman kakka yarda mata ka tare na ka wurin kwana in ka yarda mata ka tare na ka to ka wai banzai ka ji na ga ma eh to akan haka eh ya za a yi baba kiyan a'a akwai yadda za a yi bari sarmi tsaya gani tsaya ka gani ai abin haka yake kai dai kakka yarda kai wasa mataka ta ga ta samu bulak yawa kaga wanga kai shi za kai sai ka dumke shi ya zamanto ka dar mashi nan ga kugunka ya zamanto ko daga wani lokaci yana dar maka kugunka kana ji na da kyau insha Allah eh to ba za a rena ka ba sannan kaga wanga kana ji na da kyau tsaya in gani ka gan shi shi kuma wanga ka samu nono sai ka kada shi a cikin nono ka sha saboda yana ƙara maka yaron dukkan zaka aihuwa da cikin nagarta da ƙarfin shi wanda yana iya kama maka aiki eh kana jina da kyau ko eh a rike da kyau ka ji ko ka ai wasa eh ka haka ka je kai abin da ba ka yadda eh a rike da kyau ka ai wargi da shi eh dama shi ya kawo ni eh na koma eh ka ga da mai ɗakin na to ba ne Hasiya magana nake miki naji an ce tsohon mushan ku ya zo abinda nake so yake in ga miki kacci kuskura a ce an ganki da rashi ka dauki raina ba ka sani kasu dama an ce macen kware ba ta magana mijin tana yi miji ina miji yake yo ani nan ban ga mijin ba na mijin kware ba auren matar da ba ta san shi ke ja can sa kare banza mai bakin maciji macce nawa ke so na nan garin na aure ki wai tai to tai ka bin su ko da yake na san matsalarki mace mai ciki dama bata aje komai ba sai bakin rai kai tai sa karai ni ba ni biye miki ba ni bugunki ba ni zaginki na barki da abin da ke da miki kai tai yo tai ka menene ke damuwarka naga kwana bi in muka zo wurin aikin ga kaƙin walwala ha kullun sai sheganta kakkala daban-daban mi ke damuwarka faɗa min ha baba na ga muku ba komi ba komi kai dibon nan nini na aihe ka ka ga ya mini gaskiya in kana son in taimaka maka menene akai to baba dai kun san din matsala ta ba ta wuce ta gade matar taka eh to akai kaka ni na rasa gane makanta ne wai ni da nayi magana sai ka ce ka rasa ban ga ka gaya mini gaskiya na ce maka indai har kana so in taimaka maka bisa lamarin nan naka in na yi nan ta yana in na yi nan ta yana na rasa gane makanta yo in ka yi nan ta yana mi ne in ka yi nan ta yana ha faɗa mini gaskiya ɗana
abinda na sani taimaka maka zani. To baba babban matsalar da nake ciki. Kun ga yanzu in ina cikin daki ita tana waje. In ina waje ita tana cikin daki. Haka zamu zauna. To wai abin nan da na baka na sha ga nono da na darmawa kakawi kullun yi nake yi baba. Kullun ina yi. Amma kuma kamar gaban za nake ta yi. To dibo abinda zan ga maka dama shi arme ni kaina da na aihe ka sai da na shiga irin wagga matsala. Duk mata na da nake sai na tashi tsaye sai na samu irin wagga. Mace guda ta gagare ni, Ladi ita kadai ta gagare ni ita ma da ta gudu ta bar garin ga. Abinda nake so da kai ka saki ranka ka kama mu yi aiki in Allah ya yarda yanzu muna zuwa gida zan taimaka maka wannan magana ta kusa zama labari. Kaji ko? Eh saki ranka. Kama ka gani mu yi maza ko mu kare. Eh da mun je gida akwai abin da zan yi ba. Le matin de bonheur. Le matin de bonheur. Les enfants débouchaient. Les enfants débouchaient. De tous les côtés. De tous les côtés. De toutes les rivières. De toutes les rivières. Avec des sacs sous le bras. Avec des sacs sous les bras. Des cerceaux à main. Des cerceaux à main. L'école brillante. L'école brillante. Mouvementée. Mouvementée. Animée. Animée. Révivée. Révivée. Elle faisait penser. Elle faisait penser. Au retour des tisséens. Au retour des tisséens. Dans les familles. Dans les familles. Bernard Dattier. Bernard Dattier. On reprend. La fille là-bas. Vous voyez cette avasie? Rédaction. Récitation. Récitation. Attention, il ne faut pas lire. Ça veut dire quoi? Le matin. Le matin. De bonheur. De bonheur. Tu vas me dire la date? Oui, toi. On est le 1er octobre. Le 1er octobre. Ah, Hadi. Justement. J'espère que cette année, tu vas bien travailler pour être au collège dans la grande ville comme Hassi. Hein? Eh, monsieur. Après votre départ à Niamey, les parents de Hassi l'ont forcé à marier avec son cousin. Quoi? Ils ont osé? Voilà. Hadi, viens m'accompagner. Je veux voir ses parents. Ça ne va pas se passer comme ça. Viens avec moi. Assalamu alaikum. Hasiya.
kwanza yake tashi ko tashi ba shi labari a sai tashi ni ke dama ke wai ha in Allah yi zan koma wajen bala in Allah yi in na tai abinda Allah ya bani zan turo a yi suna daman na san sai ta cin min da na ce kai mutunan banza ne kace gardama ke da baki suna ta haya ta mi ke damin ki ni ba dan saboda kai ba saboda cikin da ke gare ni ba na ga miki ba ga uwaye na nan ma ko mi su zasi tunda sun maka auren ba to ni zaka ji ni ba irin wannan matan bane wanda ake yadda yanzu zaki gwada mini ke illa kwalce mutum ne banza ki kama inda daraja mana inda kana sai an kama girman ka da baka aure ni ba to baran ga miki ta haya ta ko kin so ko baki so ba sai na tahi yo tahi kuma na tahi mahaukaci sakare kawai dabba.